wato kiran da nake wannan rahoto da ake cewa za a jibge makamai, za a kashe ni, za a harbe ni, a dona ma ni na dauka da zafi in tafiyo ka biyo ni gobe. Ni abin da nake tsoro a kashe ni ba a Allah ba, a kashe ni ba a gaskiya ba, shi nake tsoro. In Ganduje ya ga harbe ni ko Alibaba da Tijjani da Lafiya sun ba shi shawara ya kashe ni, ya kashe. Sai me in dan ya ci zaɓe ne, ni a gani na kashe ni matsala zai bashi, a zato na matsala zai bashi. Duk da ya dau shawarar da nake ta bashi, mashawartan da nasa ba su da tunani, su ma da suna da tunani da ba su jawo mai wannan masifa. Haka kawai fa ina zaune ban zubar musu ba, ban taka musu ba, ba abin da ne musu, kawai suka taso ni gaba bayan Allah nan. Sai da suka ga wutar nan ta fara ci ta zama haka a gaban ku. Na maimaita, na ce mai girma gwamna, inda abin da nema ni ban gane ne ba a Kano ake ta min wannan masifa. Idan Ganduje ya turo a harbe ni ya sani ba ni harbe ba, Annabi Muhammadu ya harbe. Shine yace wannan haƙina ne in tsaya kai.